sifikan Najeriya. Raka mana sauti mai kiɗa miyo ɗan bayan baituka. Buga mana sautin Amadugu na wasa uban tafiya duka. Memban mu a majalisar ƙasa alamba biyu turmi ishadaka. Kafin ku su burbuɗa tambaya to amsar ga ta kamar haka. Wakilin wasi Maliya Deputy Sifikan Najeriya. Memban da ya zagaya nahiya sunansa ya shiga duniya. Bayan batun kafin jiya riga gaba dai Ahmad Maje kowa ya taba ka mu bangaje. Wakili na gangariya gida mata ce ka iya har masu kace mana ka biya ayyukan da kai masa ta injiya. Muna nan tare da kai Maje dindindin kar da baka aje in ka tafi waye zai rike dana ka rukon fa daban yake. Wa zai ka saya mana magani yayo asibitin zamani ya sa likitocin zamani da ma makarantun zamani da koyan babba da kankani. Ruwan shaye ta wadatuwa karfin nefa ya yi karuwa. Wa zai mana do'in ka aje daure Ahmad Idris Maje ka ɗora aikin titina da gurin bauta da kake gina mota da kake ta raba mana ba a maganar raba babura bare in fama amen haka a wase kai wa gida duka gabaiwa matasa ayyuka ko kwatini ta gama ƙauyuka. To wai me ma ka rage mana halacci ka nuna mana mu ma kwa ado labe maka Allah ya daɗo maka ɗaukaka. Sifika a femi ga Maje takin goba in ka aje baja biya milar ka muje lamba biyu ga Ahmad Maje. Wakili ina mai equality abokin nawa majority leader a ƙasa da unity memban da ya samu capacity. Dan ado dogo wane haka tudun wada dogo wada duka domin kuwa mun gari ya aliti silar ka muke daɗa kwantiti. To murtala mamsa ne haka da ɗan za ake na burin burin muke ta zubo maka bai tuka Deputy Sifikan Najeriya. Ruwan dare mai gama duniya Deputy Sifikan Najeriya. Memban mu na wasa farin wata Zaki Ahmad Idris Maje. Ruwan dare mai gama duniya Deputy Sifikan Najeriya. Memban mu na wasa farin wata Zaki Ahmad Idris Maje. Ruwan dare mai gama duniya Deputy Sifikan Najeriya. Memban mu na wasa farin wata Zaki Ahmad Idris Maje. Ga ruwan dare mai cika duniya Deputy Sifikan Najeriya. Memban yan wasa habar sama Zaki Ahmad Idris Maje. Sarki Allah aiwa idan farkon waƙar roƙo nake. Sarki Allah da fa mana. Da ba mini kan wannan aikin na farin zaki haka nan yake. Ahmad Idris Maje kai mana. Sai na yi salatin annabi tsarina ko a ina nake. Deputy Sifikan Najeriya. In sa'are da sahabbai na tabbata Allah na rike. Ruwan dare mai gama duniya Deputy Sifikan Najeriya. Memban mu na wasa farin wata Zaki Ahmad Idris Maje. Sai in shiga aikin gadan-gadan ba sanya ba sanyin kafa. Ruwan dare mai gama duniya. Waƙar Zaki raba gardama Maje shine mai sharan zuwa. Ruwan dare mai gama duniya. Daɗin tafiya daɗin zuwa in babu fashi sai an dafa. Deputy Sifikan Najeriya. Wakilin wasa farin wata kagagar masu bakar kafa. Ruwan dare mai gama duniya Deputy Sifikan Najeriya. Memban mu na wasa farin wata Zaki Ahmad Idris Maje. Masanin fili masanin duhu Allah kai na mai duniya. Sarki Allah da fa mana. Gatan duka yanzu da anjima Allah ka tsare Maje Maliya. Ahmad Idris Maje kai mana. Dan majalisar mu na tarayya Deputy Sifikan Najeriya. Deputy Sifikan Najeriya. Wakilin wasa kafin Allah tafi sannu tsayayyen duniya. Ruwan dare mai gama duniya Deputy Sifikan Najeriya. Memban mu na wasa farin wata Zaki Ahmad Idris Maje. Dukan mulkin mai adalci ta tabbata shi ke dawwama. Ruwan dare mai gama duniya. Wani ya yi hawa ɗaya ya gama wani ya yi hawa biyu ya gama. Ruwan dare mai gama duniya. Duk wanda ya kai ga hawa uku ya samu shiga gun al'umma. Deputy Sifikan Najeriya. Shi ko Maje ya yi hawa hudu ƙarshen magana
duka an gaba. Kwamandar mai gama duniya, Deputy Sifikan Najeriya, memban mu na wasa farin wata, Zaki Ahmad Idris Maje. Kai wa maza kai wa mata kai ne mai samu farin ciki. Kwamandar mai gama duniya, Mai faram da sakin fuska Ahmad Maje bai da bakin ciki. Kwamandar mai gama duniya, Ya kai gashi kan ayyuka zababban man ba a sha maki. Deputy Sifikan Deputy Sifikan Najeriya. Najeriya ga waƙoƙinka daki-daki. Kwamandar mai gama duniya, Deputy Sifikan Najeriya, memban mu na wasa farin wata, Zaki Ahmad Idris Kai, Maje. an ka kai nisa Hajji Murtala a mamsa ba an wata magana. Kwamandar mai gama duniya, Akan ga aurta a can Deputy Sifikan Naija a mai mana. Kwamandar mai gama duniya, A kusan ba a maganar rediyo idan ke ya bayyana. Kwamandar mai gama duniya, Kwadai ji sannan in yarda aje Ahmad Idris Maje injina. Kwamandar mai gama duniya, Wakilin wasa ya dau duka aba mai ja'ama sai tsokana. Deputy Sifikan Najeriya. Kayan hawa ɗaya kai uku kai hudu sai na biyar da ore ka rika maje. Kwamandar mai gama duniya, Deputy Sifikan Najeriya, memban mu na wasa farin wata, Zaki Ahmad Idris Sama Maje. a buga a bari ko tsinan ne sai ya ki aletir mun daga. Kwamandar mai gama duniya, Kowa ya yi mai kyau zai gani in magauta amma sai in ce haka. Zakwa. Kwamandar mai gama duniya, Kowa ya asan Ahmad Maje kai hali ne jari naga. Kwamandar mai gama duniya, An awasi ina bi gida a gida a kai sun ka kira dan arzika. Kwamandar mai gama duniya, Kyale su na bogaji yan kuri jirgi ka ita shi da mu duka. Deputy Sifikan Najeriya. Cika alkawari sai ita tabara a mun barci izo ga su barbaje. Kwamandar mai gama duniya, Deputy Sifikan Najeriya, memban mu na wasa farin wata, Zaki Ahmad Idris Maje. Bugan karfe na mashin maza zaki tilas aka bar maka. Sarki Allah da famana, Kasa su gudu kai baka gudu dan Allah ne ya tsaya maka. Ahmad Idris Maje kai mana. Ka sauke nauyin al'umma da Allah ya dora maka. Deputy Sifikan Najeriya. Ahmad Maje ka cika jagora tilas makiya su satar maka. Kwamandar mai gama duniya, Deputy Sifikan Najeriya, memban mu na wasa farin wata, Zaki Ahmad Idris Maje. Fadama kake mai tarin farala shi a kundin zakin duniya. Kwamandar mai gama duniya, Karfan jirgi ba ka kariwa Maje kaka masu iya wuya. Kwamandar mai gama duniya, Fitilar wasai kake mai haske Deputy Sifikan Najeriya. Deputy Sifikan Najeriya. Ta majalisar da ake yayi aiki ka saba ka iya. Kwamandar mai gama duniya, Deputy Sifikan Najeriya, memban mu na wasa farin wata, Zaki Ahmad Idris Maje. Memba mai tarin albarka Ahmad Maje gatan al'umma. Sarki Allah da famana, Ahmad Idris Maje ka wuce kai ne a gaban su ruwan zuma. Ahmad Idris Maje kai mana. Hawa hudu sai bawan Allah jajirtar ce rumfar sama. Deputy Sifikan Najeriya. Mai badawa baya gajiya Maje gunka ake daɗa ɗunguma. Kwamandar mai gama duniya, Deputy Sifikan Najeriya, memban mu na wasa farin wata, Zaki Ahmad Idris Maje. Kai mana komai na rantse yau wasa sai kyalli take. Kwamandar mai gama duniya, Ka taimaki masu sana'o'i manya da ƙanana na rike. Kwamandar mai gama duniya, Mata da maza zancen ka ke ko nan ciki ko tsallake. Deputy Sifikan Najeriya. Mai alheri da yawan kyauta Ahmad Maje shi haka nan yake. Kwamandar mai gama duniya, Deputy Sifikan Najeriya, memban mu na wasa farin wata, Zaki Ahmad Idris Hayya, Maje. jirgin kasa ba a abo Oslo musamman an kan hanya taka. Kwamandar mai gama duniya, Domin hanyar ka daban take, kowa wa aba ya shigo maka. Kwamandar mai gama duniya, Dodar gaba ne gaba kai ita yi sai dai a biyo ba a ya naka. Deputy Sifikan Najeriya. Wasu nasara dai tare da kai take yan uwar jama'a sai mun baje. Kwamandar
sahihanci naka. Deputy Speaker Najeriya. Na amsa kiran da kai mani kuma dukkan makamai na aje. Ruwan dare mai gama duniya. Deputy Speaker Najeriya. Memban mu na wasa farin wata Zaki Ahmad Idris Maje. Ruwan dare mai gama duniya. Deputy Speaker Najeriya. Memban mu na wasa farin wata Zaki Ahmad Idris Maje. Ruwan dare mai gama duniya. Deputy Speaker Najeriya. Memban mu na wasa farin wata Zaki Ahmad Idris Maje. Ruwan dare mai gama duniya. Deputy Speaker Najeriya. Memban mu na wasa farin wata Zaki Ahmad Idris Nace ga ruwan dare mai cika duniya. Deputy Speaker Najeriya. Na manyan masu haɓar sama a Zaki Ahmad Idris Maje. Ruwan dare mai gama duniya. Deputy Speaker Najeriya. Memban mu na wasa farin wata Zaki Ahmad Idris Maje. Ruwan dare mai gama duniya. Deputy Speaker Najeriya. Memban mu na wasa farin wata Zaki Ahmad Idris Maje.